babu yadda za a yi dan adam ya turewa kansa sha'awa, duk tsoron Allahnsa, duk takawarsa, duk shugabancinsa, duk mulkinsa, duk kasaitarsa, shi dai dan adam ne dole zai yi sha'awar kyamace. Takawa ba ta hana sha'awa, tsoron Allah baya hana sha'awa. Haka ita ma mace duk tsoron Allahnta, duk takawarta, duk kiyamun lailinta, babu yadda za a yi ta ce ba ta sha'awar ɗa namiji. Wannan ba gaskiya bane, ba zai yiwu ba. Wani abu ne da ake kira nida'ul fitra, call of nature. Dole ne ta yi sha'awa, yadda za ta buƙaci abinci da abin sha da wurin da za ta kwanta ta yi barci da iskan da za ta shaƙa don ta ci gaba da rayuwa, haka za ta ji tana da sha'awar ɗa namiji. Shi ma ɗa namijin zai je na da sha'awarta. To kuma hanya ɗaya Allah ya tsara su kulla alaƙa ita ce aure. Ko dai a goyi bayan aure ya tabbatu don saboda a ga hanyar da Allah ya tsara, ko kuma in aure yake yiwa saboda waɗansu al'adu, saboda waɗansu matsaloli, saboda waɗansu tunani waɗanda tura mulkin mallaka suka dasa mana su a cikin zukatanmu, to shi ke sai rayuwa ta baragada da wane wance da wance ta wane da wane yi kaza, sai kasance ta mamaye rayuwar jama'a, sai kuma Allah ya ɗebe albarka a cikin mu gaba ɗaya.